Barka da zuwa tashar Algaita 24 TV. Idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan channel din, ka danna mana subscribe, haka zalika ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin bidiyon mu idan mun daura. Mun gode. Kamar yadda muka ce muku, za mu nuna muku hotunan jarumi Hamisu Breaker, wanda aka fi sanin shi a cikin masana'antar Kannywood, wanda waƙarsa ta yi tashe a duniya baki ɗaya, ko kuma in ce ƙasashe daban-daban inda akwai Hausawa. Wannan waƙa ita ce waƙar Jaruma, kowa ya santa. Wannan shine hotunansa sababbi wanda yake ji da su a social media irin su Instagram, Twitter, Facebook da dai sauransu. Hamisu Breaker ba bakon mutum bane a wurin duk wani mai kallon shirye-shiryen Kannywood, ko kuma in ce mai kallon waƙoƙi da dai sauransu. Ga sunan hotuna za ku gansu kala-kala. A nan za ku gan shi tare da abokan aikinsa su Alijita, Fresh Emia da dai sauransu. Ga Fresh Emia, ga Alijita da kuma Hamisu Breaker. Ga na Alijita da kuma Hamisu Breaker. Ga kuma Ado Gwanja da Hamisu Breaker. Mun gode da kallo. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa, hakan zai ba mu ƙarfin gwiwan kawo muku sababbin shirye-shirye.